Salamu alaikum sallama, babban suna Fatima, soyayyar ki na zindima, ban madara zuma. Jirgi ya sauka, zan dauke kin kai ki Madina. Ai sai kin zaba, abin da kike so ta shige nuna. Soyayya ta Fati, in ka ji girkin ta santi, bacin ranta datti. Daɗin duniya soyayya komai kin iya ga kunya, in dai kin tsaya to kurya shi kenan ƙarshen soyayya pam pam pam. Soyayya da irin ki akwai daɗi, san ba na so in ga koya kin yi fishi. Zama da masoyi na da daɗi ko da alahira ne, balle duniya inda iska ke ɗan karkadowa. Soyayya da irin ka akwai daɗi, san ba na so in ga koya ka yi fishi. Zama da masoyi na da daɗi ko da lahira ne, balle duniya inda iska ke ɗan karkadowa. Kamar wasa gashi so ya zama babba, kyakkyawa ta a taɓa ki ba zan kyale ba. Cikin mata ke ce wacce na zaɓa. Ai ni ma kai ne wanda na zaɓa. Ina son ka, na yaba da halinka, duk wacce ta raɓe ka Allah ya ji kanta. Soyayya ce da daɗi idan kai dace. Zama da masoyi daɗi ko a lahira ne, so me san ka duniya ko ɗan ƙanƙani ne. Masoyi abin so ne, maƙiyi abin gudu ne. Kogin so na faɗa na yi linkaya, na yi gaba ko kaɗan ban tuna baya. Hubbina da ke nake alfahari, soyayya ta ki ta shige min lamari. Da na same ki na riga na ci gari.